Mataimakin Kwantirolan Hukumar Hana Fasa-ƙauri ta ƙasa Kastam shiyar jihar Katsina DC Dalhawada ya ce nasarorin da rundunar ke samu a jihar Katsina ya biyo bayan matakan da suka ɗauka na tabbatar da daƙile ayyukan fasa-ƙauri ta hanyar wayar da kan al'umma tare da aiki kafaɗa da kafaɗa da dukkanin masu ruwa da tsaki. DC Dalhawada ya kuma jaddada ƙudurinsu na ganin sun tallafa wa cigaban harkokin kasuwanci a zamanance ba tare da al'umma suna sanya kansu a cikin haɗarurruka ba, inda ya ce duk wani ɗan kasuwa da ke sha'awar gudanar da kasuwancinsa don fitar da kayayyaki ko kuma shigo da su ta hanyar da ya kamata to da ya tuntuɓi rundunar domin tabbatar da yi musu rijista wanda kuma za su yi kasuwancinsu a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Saƙona ga kuma shi ne don Allah don annaba ƙoƙarin wato a yi ƙoƙarin da za a yi a cin moriyar duk wata dama da gwamnati bayar. Gwamnati nan wala ta fito da damammaki da dama, amma saboda wata irin zafin kai ko rashin sani ko rashin fahimta ya sa mun ƙi fito mu cin moriyar. Duk lokacin da fito da moriyar nan sai ga ɗan kuri da kowa cin moriyar. Daga ƙarshe ya tabbatar da cewa suna ɗaukar ƙwararan matakai domin ganin cewa jami'ansu sun gudanar da aiki kamar yadda ya kamata ba tare da samun karya doka ba, da kuma wanda aka same shi da aikata laifi ana ɗaukar matakin da ya kamata a kansa. Duk wani laifi da hukunce-hukunce da za a yi mana duk laifin da ma'aikaci zai yi namu a cikin nan ga hukuncin da ya masa, kuma alhamdulillahi ya gurgudan hali ana yin wannan abu. In yanzu zancen da yake maka ko cikin sel ɗina yanzu cikin sel ɗin muna akwai officer kuma irin wannan laifukan suka kuma a check point akai, amma yana cikin sel tun Friday bincike ake yi, yayin da bincike kammala to kuma sai a ga matakin da ɗauka. Ƙarshen wannan rahoton kenan da Kausbawa Bala, Cibiyar Ɗan Gurasa.